Rahman Rahim. Wa sallallahu tiran Allah ya tabbata ala sayyidina bin shugaban Muhammad wa ala alihi da alayansa da sahabban sa sallama. Kala Abu Muhammad kamar yadda na faɗa can Abu Hassani ko? Shi ma Abu Muhammad baban Muhammad mai suna Abdullahi dan Abi Zaid. Al-Qirawani mutumin Qirawana gari ne. Radiyallahu anhu Allah ya dade shi wa Allah ya ƙara yarda da shi. Yana cewa alhamdulillah ko ne za ka ga yadda ya tsare nasa dai godiyan Allah ne. To za ka ga ya canza da godiyan Allah can a nan. So shi tunda zai magana akan rayuwar ɗan Adam ne sai ya ce alhamdulillah ya dade mutum da insana. Na gode ma Allah da ya fari mutum bi ni'imatihi da ni'imarsa. Wa sawwarahu fil arhami ya suranta shi a cikin mahaifa. Bi hikimatihi dan adam din nan Allah ya shi basharan sawiya ka gano daidai wani bai wuce wani ba kaba bai wuce wani ba komai an saita shi to don Allah shi ya ga dama ya suranta shi inda yake so ya yi suratin masha araka baka wani ya yi shi dogo wani gajere wani fari wani katu wani sirri duk hikiman Allah ne wa aurazahu ya fitar da shi ila rabbihi zuwa rausasawansa wa ma yassaruhu da abin da ya sauke lahu gare shi mai arziki na arzikin sa duk wanda yazo duniya da arzikin sa yazo wa allamahu ya sanar da shi ma lam yakun ya'lamu abin da bai kasance ya san shi ba akwai ilimin da Allah ke sanar da kai direct akwai ilimin da sai ka je makaranta duk wanda yazo duniya zaka ga yana neman mamban uwan shi wa ga mishi ko da ya bi don duniya kuma mai bakin shi na neman uwan shi wannan ilimin daga Allah ne to irin waɗannan yaro yana karami mai san uwa kowa ba sai uwarsa sai ubarsa in ka duke shi ya fara magana sai ce sai na gama baba can ya fara girma sai ce Allah ya isa baban shi ne ya zauna da shi ce akwai Allah Allah ne ya sanar da shi idan akwai hankali ka ce ya mutum nawa ne rabin biyu sai ce maka daya nawa ne rabin biyu daya wa ya koya mishi Allah ne ya sanar da shi to amma akwai kuma wani ilimin sai ya koya sai ka ce nawa ne rubu'in 20-24 24 a kasashe shida a ɗauke kashe ɗaya a ɗauke ɗaya nawa ne shi ma ɗaya ne ko 24 in ka kasashe da zai zama huɗu ne ko to a hudu in ka dauki kashi daya a hudu nawa ne to kaga wancan sai ka je makaranta to akwai wannan wa kana falallahi falallan Allah ya kasance aziman mai girma alai a kansa wa nabahu Allah ya fadakar da shi bi asari sunatihi da gurabun aikin sa gurabun aikin Allah shine ka dubi sama ka dubi kasa ka dubi dare ka dubi rana ka dubi wata ka dubi ruwan sama gaya nan dai abubuwa da dama ka san ba wanda ya isa yin su ba Allah sannan wa azara yanki hanzari ilai zuwa gare shi ma'ana yankan hanzari Allah in ya je lahira ya tambaye ka kaje lahira me yasa baka bi ni ba sai ce na manta Allah ya ce karka ce ka manta ga annabawa nan baka da sauran hanzari yayinki hanzari zuwa gare shi ala arsalatil mursalin bisa halcinan manzannai da ya aiko alkhairati zababu min halkihi daga halittarsa amma ko da ya aiko annabawan ba dole ne kowa bi ba fada Allah ya shirye da man wafaka wanda ya masa muwafaka bi fallihi da falalansa dan Allah kaga ya ka shirya ba wayonka bane falalan Allah ne ya dauko kai sa shirya wa adalla ya badda man khazalahu wanda ya tabar da shi shi kuma Allah bai zalunci ba bi adalihi da adalcin Allah ne wa yassaral mu'minina yasawwaqi mu'minina li suraga sassaukan aiki duk mu'mini sallah abin shi mai sauki ne a wurinsa komai na ibada mai sauki ne sai sauke maka shi ko mu'mini wanda ba mu'mini ba kai aje in yi kaza to ba zai iya ba wa sharaha ya bude sudurahum kirjin su li zikra din imani fa amanu suka ba da gaskiya da Allah na dikina suna masu huruci bi alsinatihim da hajjunansu don ka ce ka ba da gaskiya da Allah ɗaya ne baki bai faɗa ba Allah bai san wannan ba in Allah ya sani yana so mutane su ne na yadda Allah ɗaya ne a zuciya
sai mun ji Allah ya sani amma mu mamaci shine na dike ne bi alsinihi to kuma ka bada a zuciyan zuciya a bakin zuciya bai yadda ba kuma Allah ya ce ban su wa bi qulubihim muhlisina sun ikhlasi sun tsarkake a zuciyan su sannan amilina suna aiki bima atatum bihi rusuluhu da abinda manzannin su suka zo masa da shi hukumuhu da litafansa wata allama suka nemi sanin ma allamahu abinda ya sanar da su wa kabo suka tsaya inda ma haddalahum abinda ya musu haddi Allah ya ce kar ai kaza kar ai kaza wala ta ma ya ta'adda hududullahi fa qad zalama nafsahu kar ku ke ta wasa ga nau suka wadatu bima ahallallahu da abinda Allah ya halatta lahum gare su amma harrama suka bar abinda ya haramta alaihim akan su aje ga a sai an ji amma ba da bayan nan a'anar Allah Allah ya taimake mu wa iyyaka da kai mai sauraro Allah ai ko don addu'ar nan a ci gaba ala ri'ayati bisa kiyon Allah ya taimake mu kar ku gudu ala ri'ayati bisa kiyon wada'ihi aje ajiyansa abubuwan da Allah ya baka ajiya ne yana son ka aike su ya ba wani lafiya ya hana wani gabobinka ka aike da shi ba don kai noma yayi ba kamin ka zo ya shirya maka abin da zaka ci duk abin da zaka yi a rayuwa Allah ya shirya maka ko ka nema ko karka nema wani lokaci arziki zo ya same ka to amma gabobin nan da ya baka ajiya ne ina ya kamata ka sa su shine ce to Allah yake taimake mu bisa kiyaye aje ajiyansa wa hifzu da kare ma auda'ana abin da ya ba mu tallafi kullun Allah yana so ka tallafi shari'an sa me aka ce ai me aka ce aka bari min shara'ihi na shari'o'in sa to kaman wani ne ya tambaye shi masa wannan littafi fa innaka haqiqa kai sa'altani ka roke ni ma'ana ka tambaye ni an aka tuba laka rubuta maka wani littafi jumlatan jumla mukhta saratan abu kuma ya zama a takaice ba babban littafi wanda zai sha wahalan karatu ba mukhta saratan mai takaituwa min wajibi daga abin da yake wajibin umurud diyanati al'amuran addini al'amuran addinin nan akwai na gaba akwai na baki shine ce min matan duk bihil asnatu daga abin da halce ke huruci da shi kaga zikirori karatun qur'ani la ilaha illallah su salati aiki ne na hanci wata ta kido al qulubu zuciyoyi su kulla shi bayan hanci ya fada kenan sannan wata amaluhul jawarihu gabobi su ya aiki da shi duk zan ga maka a cikin wannan littafi kuma ita sun da abin da ke saduwa a cikin waɗannan ayyuka bil wajibi na wajibi min zalika daga wancan nan ka min sunnani daga sunnoni sunnonin ma sun kaci kushi biyu min muakkadi akwai masu karfi akwai kuma raunana wannan wafili ha da nafil filinta wa raqaibiha a cikin addini akwai raqaib abin kwadayi ma wa shay'in da wasu abubuwa min al'adabi na ladubba min ha da gareta zan kawo maka majalin matattara min usulul fiqi na asalin fiqhu domin shi fiqhu ne da kake gani wato wani abu ne duka a hadisi aka tsago shi kamar misali annabi yayi alula ya ce alula ga inda alula misali dai kawai na zaga ne kamar tuwo a kwano idan mutum yana jin yunwa me yake bukata ya ga tuwo a kwano sai ka zo sai ina ce maka inda ake yin tuwo ba sai an je shuka a gona ya tsuro an nome an sa taki ko an sa taki sannan aka girbe a kona karma min a buge a sa a buhu a kawo a kai mai nika mai da mai da wannan najiyin wa to so biyo sun ga to ai waɗancan haddasu ne an fulani ba shine ba mai hukuncin kawai yawa wani ya ji daga wani daga wani an rasulullah kaza kaza ba shine ba ina me aka ce kawai kawai shine kawai to shine asalin biki wa kununi da fannonin sa alama zabi basa mazhaban imam malik dan anas rahimahullahu ta'ala wa dalikatihi da hanyar sa ma tare da ma sahala abin da ya sauke sabila tabarkin ma ashkala abin da ya rikitar min zalika daga wancan nan ka